Waya Allah zai kashe ni. Waya. Kai hankali kai baki da shi. Sai na baka magana kai baka ji saboda kunnan ka shi gare ka. Haba sai na yi tahiya tun daga gari ya gari na bar mu ta wani Niger mu zo da kai Nigeria cin arziki amma sai a gaya maka magana ka zamto kai kaman karamin yaro ka zamto kunnan ka kamar nan kashi nace ka zauna nan. Salamu alaikum. Alaika salam aboki. Salamu alaikum. Lahiya. Ina ka madalla. Nake ta jin hayaniya a gida. Ina to lafiya wani a gidan ka me ke faruwa? Dole za ka ji hayaniya. Tsaya ba koyi. Me. In kana tare da matal ka in bai ji maganar wane zai ji. Gaskiya ne. To mun baro tun da ka Niger muka zo Nigeria. Ni da shi mun zamto yan uwa ne. Dole ka gani mu taru mu rufa ma juna asiri. Amma sai na bashi magana bari. Ka bar ni in ci. Salamu alaikum. Alaika salam. Ai abokina. Ai yanzu kai ya riga ya waye. Sai kai ya waye. Ai yanzu an daina duka. Idan abu aka yi ma ba ko ko daki ba. Samu wata ka shigo da ita. Kana nufi in mashi kishiya ke. Cike nan maganin su. Haka ne. Me zan ji? Kamar da wani irin kishiya? Abu ne ya kawo ka kenan? Ban za mu ya fiki kawai ka fita ka ba mutanen guri. Ka bar ni ya kashe ni kawai ka fita. Ka fita na ka ba mu guri. Alaika salam. Fita ka ba ni guri. Fita ka ba mu guri. Mu je mai gida ka ci gaba da duka na an ka ga dama ka kashe. To kana nufi in ci gaba da duka mu tai ciki ita ci gaba da tafsirka.